Amis jeunes, amis de la Fada, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée Tous à la Fada que le studio Kalangu vous présente chaque dimanche soir. Aujourd'hui, nous sommes dans le département de Magaria, région des Anders. Nous sommes plus précisément dans la commune rurale de Bandé avec les jeunes, les moins jeunes, parce que manti furtajay no gono kuna furtajay nyangay gono yaden mono furtajay bere gono ikulno kaneo fadara guturce de himma parce que unkuno kan boyer bag salan hadno kan ine ingay kulna gune zam aradio bonir bag salan gagsine fodum no aradia gona kan borewo I won zade yango fondara ilakal kanay bani gora nyek fosintara magabo yango fondara. Quels sont les avantages qu'ils sont en train de tirer à travers les radios? C'est sur ça qu'on va parler. Et vous savez, la radio c'est vraiment le moyen le plus sûr et aussi certain d'information, de distraction, d'éducation et de sensibilisation. C'est pourquoi l'UNESCO a décrété la journée du 13 février comme journée mondiale de la radio. Zarino kaka radia se kangana mbora kulma baika radio bumboda agandinga hane yadenno aradia abono ergisalan won gudu moane radio kenan kawo cikin rayin kullum da kowa wat kulu gaksine fodum nago kanda hausa no manini comme disait l'autre varibata foka INSTera ifamandika Zandera furtaje dini morgu kanan dizongobo woydu kendita kul inane radio gbis zaman sisirewo radio labari ine aganinga se gomni bobo yadinirga de kun fada ramo bore kinde go fakare matano aradia goni seda gaksine fodumni gono gudu radiaga club de kute bore gono animateur gono ay fu ba radio directeur yan gono de mo hangan kai habize gono bore yan gono kanai ni gidan hauskin gani ne kankana kanai no gidan molo far yanno gai sai ngani gidan ingay mo ikane o gutur ser fada ra habize gono mai ni ce gidi maina bore ne de gono fakare kunu cirka bora irradiamo studia irmanaji skala radio ikrawa bande 90 MHz ingano gono gate salam fora ay habibu garbano boraka inda gono ga goyote kerbande igna se maki usaini radio ikrawa bande gin funano studio kalangono wakilo no kangone banda kwara irgo forba. Assalamu alaikum aja. Assalamu alaikum. Me sunanku? Laura Idi kula da ku tumike. To menene gudunmuwar radio cikin aiki kace da kuce nan gai? Gudunmuwar radio yanzu dai gudunmuwar radio 100% sai Allah ya san bakin ta kawai in nace zan zana ma kawai amma na zana kaman 1 zuwa 2 kenan yanzu sanarwa ce zaka yi ta aihuwa ko ta arme ko ta mutuwa in ka ji an hodi a gidan radio kawai haka nan ne baka ce ba a kawai ba haka nan bane ba in dai ka ji an hodi a gidan radio kawai haka nan ne kaman tallace da ake yi to wannan duk suna jin daɗi suna samun kwastomomi 100% suna ba mu goyon baya suna ce in mun gaba a kai gidan rediyon naku a aka bada talla kawai wani ba mu san ba ma kawai muka ga yazo ya ce a ba mu waina ko a ba mu sai ko wannan hal komi mu tallatan yake a gidan rediyon wannan ku club in ku kun kawo yanzu zancen kati kati da ake sai dala 20 an tara kamar an samu kamar 30 ko 20 za a zo a karantawa mutum to shine muke so a rika saya ba a saye sosai ne muhimmancin kati da ai shi ake gangamawa ana tara kuɗin in wani abubuwa ya samu na gidan rediyo kankana haka dai ba manya ba a yi da in an samu ko wasu baki za su zo su sa a yi wani abu da ko kuma wani dan gyara dai ba wanda yawa ba amma ana son muhimmancin sayan katin zabe muna son wannan a rika siye 100% muna so yan gari su ji mu da babbar murya kan yan kauyuka duk ana siye amma dai so muke ƙara sayan sosai ga mana sunan ku? Sunana Jamilu Musa. Ku kuna sauraron rediyo? Ina sauraron radio sosai. Dami ne kuke sauraron radio? Yanzu ina sauraron shirye-shirye duka da ake yawanci duka ina shirye kan na nishadi kan na lokacin da ake bada information haka duka ina saurare gaba daya. Me yasa ku kuna sauraron radio nan? Abin da yasa muke sauraron radio mu ma wucin zama ne ko a gari ko a kauye kenan babu wata kafa wanda za ka kamo ka samu labaru ko ka samu nishadi ko ka samu dauke kewa kamar radio da kake yasa muke saurare. Kenan na farko akwai dauke kewa surtu mu kuma zaman kauye ko a garin ne ma kuma akwai shiri da kamar mu keke wannan na kamar na zuku da ake na kamar haka nishadi sosai muna saurari ko a nan gari ne kenan saboda babu wani makawa wanda ta baka labari kai tsaye a tace kamar rediyo yasa dole rediyo sai da ilmantarwa da take cikin rediyo babu a yanzu a zamanin wannan da ba a yi hibo wanda zai kawo ma wannan cigaba na waya da fa'idantuwa kamar rediyo a yanzu mun gan shi ba. Aujourd'hui, tous à la Fada et à Bande, Irka, Energination, Birka, Bande, Irka, Fakare, da Furtage. Ay magira ni bon katre hanga ke se matron ma. Siraj Suleiman ne ma. Siraj Suleiman ingigtin mayo. Ke ni radio hanga. Ay ga radio hanga. Il faut se non go radio hanga. Bon, ay ga hanga radio ni bai hanfo yan dungoro din sinda hankan nigite. Ha ngite ni gonda haifo yan kan diga ba ni gama. E pi din gonda ni wane haifo ni gane sangare ni haifo dare. Ni ba ni muka, ni miki, ma ke kinisi kala radio. Ni di wadi mo kulo haifo ni gonda sato din
irsinda me son kirdu irma kan d'accord ko ayba ay mbay niwo kan sentin radio hangane yan kaso quel plus quel avantage tonton fo dum no nidu bon ay du tonton yan zama hanfo yan dai gogoro windora agin yiti ba digi ba te chance zan kaisi wala safaro din ki ga ayo shi ne wuki ga fa zan ka sai pese ne ai ga mare wala polio badan sibai ai sibai me dai ma radio ka igo ko ni gane igo ci radio ai kiya sai ne subo ka ga chance o kiya chance o okay ngano gati tontone kay o ai tontone ni furta jino irig bay kan ni ganda cellulaire android agonse niga guna bon labari wal mon na de radio ga labari ai ga guna bon labari amma ai sinane labari ga android labari dimo o ai gina ne kan ai ma hangane radio zaman ga radio labari shine o mantiyadi no me din hangane ni lakkale kani kato android ne alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh da farko dai ni ne baban dimama tun yaushe ne kun fara sauraron radio to gaskiya in na gaya ma lokacin da na share ina sauraron radio gaskiya sai dai in rage don in na faɗi za a iya cewa ƙarya ce a gai dai ba ni to gaskiya ni radio sauraron shi gado ne na yi saboda ni da ita asuba tun karhe 6 na asuba lokacin muryar Amerika tsoho na yake kunna ta tun ina dan karami tun ban san me ake cewa ba kawai in an zo ana dan sa wannan kiɗin kafin a fara labaru to kawai shi na hiso ma da kiɗin ya ci gaba tun dan saboda na yi fahimtar shi to daga baya ne kuma har na kai inda kuma ni nake gane me ake gaskiya saboda kusan in ce ma kawai shekara 25 ko 30. To anan garin Banda da muke wani rediyo da rediyo ne kake saurara? To gaskiya radio biyu ne nan garin Banda muke da. Amma dai gaskiya zan iya cewa na fi sauraron Ikirawa. Ikirawa kuma wani shiri da shiri ne kake saurara? To shirin kaga studio Kalangu bai huce ne. Saboda labarin nan na ƙasa Nijar musamman na kowane lungu da sako ina sauraron shi saboda me duk abin da halin da Nijar ta tashi a take ciki a studio Kalangu a nan nake ji. Kuna iya ku gaya mini wani labari da kace tunai da ka saurara biskan studio Kalangu? Labaru gaskiya ba zan iya ba. Guda dai nake so. Guda ɗaya. To gaskiya duk in me aka yi a Nijar ina samu a ciki amma ba zan iya kusa. Na wani bangare da baka ta maha kana ji sai ka ji biskan studio Kalangu. To gaskiya wata muhawara da aka yi musamman a wannan. Adifa a gaskiya ta yi matukar ka'itar da bisa kan ya kai shi bisa kan muhawarar da aka yi musamman kan bangaren shaye-shaye zaman banza wanda ya kai wasu suna shiga kungiyoyi na ta'addanci na matasa na fale yawa yan fale ba to gaskiya ne wannan shirin ya yi matukar burge ni don inda dama ma kana iya tura mun shi saboda in ƙara jin shi kuma na so a yanka ƙara maimaita shi wannan saboda akwai wayar da kai a cikin shi ana maimaita yawa to na san ana maimaita amma dai a ƙara maimaita insha Allah don kiran ya isa ko ina haka nan ne insha Allah voilà de la fada d'aujourd'hui on a aussi un directeur de la radio Ikrawa on a aussi les animateurs et les animatrices qui vont nous dire qu'est-ce qu'ils proposent à la population et pourquoi la population, les secrets, qu'est-ce qu'ils ont fait pour que la population tombe justement sur les charmes de cette radio. Ok, assalamu alaikum. Habibou, Aymagati Maki Ouseni, Aydegati Radio Ikrawa Ginfuna. Et ce n'est pas un secret pour personne. Notre secret, ce n'est rien d'autre que, en tout cas, le programme de la radio Ikrawa répond aux attentes de ses auditeurs. Parce que dans notre programme, Habibou, les gens se retrouvent à travers le programme du studio Kalangu. Puisque que tu sois jeune, que tu sois vieux, que tu sois enfant, en tout cas, Kalangu te concerne. Il y a ce que ça va te plaire, en tout cas, dans le programme du studio Kalangu. Et après, quand nous revenons dans notre programme, ce que nous faisons ici à notre niveau, à part les radios internationales, et en tout cas, nous diffusons un programme, comme je t'ai dit, qui répond aux attentes de nos auditeurs. Puisqu'on a pas mal des émissions. On a des émissions thématiques, et, notamment sur la santé, sur l'éducation, en tout cas sur l'exode, tout ce qui concerne notre population. Merci d'avoir partagé ce secret avec les 51 autres radios qui nous écoutent. Aja Ousena, vous êtes l'animatrice principale, Gari Yawaye, Mobono ya Zarmchinga, Gari Yawaye, c'est ça.
mutane suka ce suna son gari ya waye, in gari ya waye ba da nogin ba ite aka ce in gari ya waye dukkan duhu na yayi dukkan duhu na yayi zabarma ce in gari ya waye ko makawo na yi muradu shi haka dai ne abin da yake sa shirin yake burge mutane shirin gari ya waye kamar shiri ne da yake sada zumunta za mu ɗauki minti 30 muna gaida mutane na banda na karkarar banda har ma da na ketare yan kulub da wanda muke hulɗa da su har da yan Najeriya tunda wata rana daga Najeriya ma haka jikiri yana shigowa cikin nan muna cikin minti 30 an yi gaishe bayan minti 30 za a buɗe waya a ciki akwai shiri da muke yi na musamman buɗe wayar wannan da zamu sai mu kawo wani ra'ayi ko wani tarmumsa cikin shi ne zamu ringa jin amsoshi na masu saurare to mutane suna jin daɗin wannan ra'ayi da zamu bada ko wani term da muka bada akan shi zamu tantamna akan shi zaka ga ana ta kire yanzu da yawa an kashe karkara ban san ba mutane amma ka ce Usaina Fanna mu kawai an sani a ce maka mai shirin gari ya waye merci beaucoup amis jeunes amis de la fada irin kuna fakara akan diri bande na kir gona gisala radio su gindu gomno ka gona kande ko arabo rai se tubar kalle dimo ne o bande borai aradia i hansaga hangan halmanti mo so igona gudumo o kangi bara ir hangan ba radio go tere se ngai mo ichi matkingai gona gite gudu borai o ga yingai ga kangana ims coming se haler konde fakara gina on va écouter le portrait de l'émission Tous à la fada et on se retrouve. Âgée de 22 ans, avec une taille de 1,75 m, Yasmina a commencé sa carrière d'arbitre en 2020 à Dosso. Elle explique son début dans le métier, jadis réservé uniquement aux hommes. Déjà, je suis une passionnée du sport. Je faisais de l'athlétisme. C'est ainsi qu'un jour, un monsieur m'a proposé de faire l'arbitrage du football. Un jour, on m'a programmé à la mi-temps. Les policiers nous ont escortés. De retour à la maison, j'ai dit, papa, je ne suis ni ministre ni député, mais les policiers m'ont escorté. C'est ça qui m'a encouragée. Grâce à ce métier, Yasmina a voyagé un peu partout dans le pays et a reçu des témoignages de satisfaction. Néanmoins, elle a rencontré des difficultés dans la pratique de ce métier. Grâce à l'arbitrage, j'ai visité Niamey plusieurs fois. J'ai participé à des regroupements. J'ai eu des témoignages de satisfaction. Personnellement, j'ai pas de problème. Un jour après un match à Maradi, un supporter m'a dit que je vais mourir célibataire et que même si on distribuait le mariage, je ne vais pas l'avoir. Les compétences de Yasmine attestent sa vocation pour l'arbitrage. C'est un métier dans lequel elle peut prospérer, estime son ami Hamissou Seini. Yasmina aime beaucoup l'arbitrage. Et vous savez, dans le domaine du sport, les femmes ont de grandes chances d'évoluer. Avec le temps, ça va aller, Inch'Allah. Avec le temps, dire que ça va aller. Malgré le jugement de son entourage, Yasmina rêve d'être une référence dans le métier de l'arbitrage de football au Niger. Merci beaucoup. C'était là le portrait de l'émission Tous à la Fada. Batarango. Voilà, c'est pas mieux. An kokari. To yanzu so mu ce kuna saurare radio a bangaren ku na matan bande koko? Muna saurare ma. Mu ne masu saurare, mu ne masu kira. Okay, dami kuke saurare? Duk shirin da suke muna bibiye da su. Me ke burge ku cikin shirin da suke? Ko baka da komai sai ka yanda kai ka saurare su, ko kana da radio baka da sai ka samu yar salula da zaka dinga sauraron su. Tumbana ma wannan studio Kalangu din. Tumbana suna shirin hullanci ni saboda hullanci ko je ba hillata ce ke ya fara habaro je fulful da studio Kalangu Umar Hamma su radio bandarabe ya fara bandarabe hinna ma imi hinna studio Kalangu ba aiwa bandi mi Habibu Garba aiwa hinna Habibu Garba ba studio Kalangu tan waje Torodi ba okay shi kuke saurare yanzu mu saurare wannan take ba a sai karti na club ku kuna sai muna sayan karti okay saboda sada zumunta ba ka gaida na nesa da na kusa in an sai karti guda mutum nawa ne za a gaisa ana gaida kaman mutum 5 ne. Bonsoir, présentez-vous. Ni sunana Mustafa Ayou. Mustafa Ayou, vous êtes jeune de la commune rurale de Bandé. On a écouté les jeunes, ils s'intéressent beaucoup au programme de la radio Ikrawa d'ici Bandé. Vous, en tant que jeune, muke ba ku kuzari kuma ku kare sauraron radio. Abin da yake bani kuzari musamman bisa
labarurruka information da suke bada suke nan ga diffusion yi pour chaque moment et à temps réel gaskiya wannan yana matukar bani sha'awa saboda duk lokacin da mu samu wani labarin ma da wani guri na wani gu to da mun ji lokacin da Maki Usaini zai fara labaru na bisa faransanci ko na Hausa musamman abin da ya shahi jiha gaskiya muna saurara shi mun yi samun labari kwarai ta bangaren shi kuma akwai shirye-shiryen su da suke yi na Ahlul Baiti shi ma wannan gaskiya yana matukar burge mu kuma suna daukan wani lokuta wanda yake suna barwa wa'azuzzuka lokaci su dan sa saboda mutane in ma baka je makaranta ba baka saurari malam ba zaka karu da wannan abubuwan da malamai suka faɗi suka ba da fatawa akan shi. Wani canji ne ya ka samu a cikin rayuwanka daga bangaren sauraron rediyo? Shanjimakin da na samu shi misali akwai bangaren abin da ya shahi kaman harkar ilmantar da yara ma kan shi waye masu gardama akan ba da iya makarantu in an biyo ta kan gidan rediyo manya suka zo suka yi bayani a nan ma gaskiya an karu an ga abubuwa a kasar bande maimakon yara da suke kasa da ba su ba wani 40% suna zawa hal sama da haka nan ana samun karin sa yara makarantu kuma hallo bangaren kiwon lahiya ana samun ci gaba na zauwa asibiti dangance kamar bangaren yan awo ma suna yawan zauwa bangaren kasuwanci mutane kasuwancin su yanzu dalilin gidan rediyo Ikra ya sa kasuwanci ya haɓaka kasuwar ma cikar da take ba irin ta da bace saboda gidan rediyon yana nisa ba ma kominikin nan ba yake tsaya halwasha hal dogo akwai lokacin da ina cikin mota ma na ji wani ya kama Ikrawa yana ji na yi matukar mamaki kuma yana shiga Nigeria sirtuke muna kusa da Nigeria kaga mutane da suke jin labarin kasuwar bande sukan zauwa su yi cinikayya su saya kuma su kawo su saida kenan kuma wannan ya sa ci gaban garin bande ci gaban kasar Nijar saboda a dalilin wannan ana samun abubuwa na harkar jangali yana shiga abin da ya shahi tax yana shiga shi ko inda haka tana shiga kenan za a samu ci gaba mutane suna harga da cewar ba da wasu ba su ma suna iya tattalin jiharsu ko minikinsu to wannan gaskiya a takaice dai ba na iya bazana ma abubuwa da yawa da gidan rediyo ma yake. Rahmatullahi wa barakatuh. Me suna ku? Sunana Mansur Yahaya. Mansur Yahaya, quelles sont vraiment vos attentes vis-à-vis des programmes de radio, notamment la radio Ikrawa de Bande? To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangance da dan program din da suke yi kenan yanzu kamar na harkar labaru da wannan wa'azuzzuka haka da suke sawa. To wannan gaskiya ana karuwa da shi sosai. Me kake so a kara kuma? Kamar a kwazansu da suke na dai suna ba da lokacinsu kenan su ƙara ba da lokacinsu akan lokacin tunda domin Allah wani mutanen suna yi dai kabin dai su iske muriyar abin. Abocina. Salamu alaikum. Alaikum salam. Muna sauraron kai ma mun san da kana sauraren rediyon nan kwarai ko. Menene kana so ka ji cikin rediyo da baka nan gaji shi? To gaskiya abu guda ne ko biyu zan ce. Yana da kyau da kuma na san ba komi ba ne illa dai suna yin bakin kokarinsu amma lokutan ne nake ganin kamar sun ɗanyi kaɗan. A ɗan ƙara lokaci amma kuma ba komi ba ne rihin samun tallafin radiyon. Da baya samun sayan katuttuka da sauransu da tallace-tallace sun yi kaɗan mutane ba sa kula da abubuwan shi ne zan yi kira ga jama'a gaskiya radiyo ba ƙaramin muhimmanci yake da ba to amma gaskiya mutane sun ɗan yi burusu da hi sakamakon suna ga salula to ita ko gaskiya radiyo har yanzu yana nan da nashi muhimmanci don ba wani labari da wanda bai inganta ba za ka ji an sa shi kamar a radiyo kawai inda ka ji labaru saka ne kawai kal ka yi kokonto a kan shi amma duk wani media ta bangaren da ya shahi salula da sauransu gaskiya duk karyace sun yawa. Amis jeunes amis de la Fada, Irfakara, Halirga Konda Djena, on va écouter une musique que le studio Kalangu va nous proposer. Après, on se retrouve à la Fada. Allô, ami, connais-tu mon beau pays, pays du Sahel? Le Niger, ma chère patrie, son drapeau tricolore, orange, blanc et vert. Son drapeau tricolore, orange, blanc et vert. Avec un disque orange dans le blanc, c'est le soleil. Niger, mon beau pays, Niger des merveilles.
est un peuple du Sahel. Le peuple nigérien est un peuple du Sahel, un peuple responsable, solidaire et courageux. Son sous-sol fertile contient du pétrole, il contient de l'or, du charbon, de l'uranium, il contient du fer, du calcaire et de l'étain. Là-bas à Malbaza, il y a la cimenterie, il y a les dattiers, le sel, du kawar. Là-bas au bord du fleuve, tu verras les rizières. Il y a les champs de riz et les champs de maïs, les ranchs des Krafan et celui des Fako, les centres avicoles et les centres de maternelle. C'est le lait original. Allô, allô, ami, connais-tu mon beau pays, pays du Sahel, le Niger, ma chère patrie. Nous sommes loin des eaux, des océans et des mers. Nous manquons tout ceci, mais chez nous il y a le mille. Merci beaucoup, c'était là la musique de l'émission Tous à la Fada. Fada kan irgo gite bande kwarara irgo nan fakara mono do furtage nyanga furtage bere bora kunno ka fadara zamun kuno kan bo irgo nan fakara radio bonir go nan fakara irkamo irnirgina zumandi radio ikrawa bande 90 MHz windora non nirgo fakara. Chef, wanda yake shi bai sauraron radio, shi sai music, sai wani abu, wani sai salula, wani kira zaka bashi, wani shawara zaka ba wannan mutum? Yace shi sai dai sauraron salula ko waki haka, to kullun za a bari bayani. Saboda shi gaskiya ci gaba da waya da karantuwa da fa'idantuwa duka suna tare da tsarin wannan na sadarwa nan. Yanzu su ture jin wannan. Tunda in ka dogara da salula ko wani jiyejiye na sauransu wanda bai ba radio ba, salula ta yi da sharji. Wani abun za a bar labarin ca za a sai da mega. Yanzu a kauye ko da mai inda baka da rezo don kudin ya za a kaji labarin wannan kenan hi ko radio bar mai kawai inda ka radio ko ana ko kamar da kaji kenan dan gaskiya mutane suna so kala bar su a baya su fa'idantu su ilmantu tunda inda zamani ya zo da shi kawai kullun abun ƙara ce kuma radio ba zai taɓa zamani ba zai taɓa ƙara ba zai ƙara har kullun kenan kawai mutum mai so ya waye kullun kaza ba abu ya huce ma da kwanakai a ce ma ai kaza kai baka so radio tunda da hitsayi muka sanar da radio shekara 50 amma yanzu ga mu tun shekara nawa kaga muna jin shi kuma muna fadantuwa da kuma ana tambayin abubuwa da yawa yanzu so nawa an san muna saurari din ya ce wani mi akai kaza kuma kai kaza ko kun ka labari kai a ce to sai ka iyali ma ce da samu abin da kaji saboda ana bangaren abubuwan da ake ji kuma so da yawa mutane suke ƙara ji radio saboda sun ji aye akwai fadantuwa cikin radio wannan ya maryam fodum no ne gite bankan sirajo hangan sai to assalamu alaikum kewayo kan ne gite borkan si hangan radio ngo gogor no ngo follo ay kul kan go gite an dunyara ngo sigama dun kai portable bon ya dinga haifo gite kan borfono ga hantum ga samba tari ya dinga ni wani gogoro ni ka kyau ni gin ki borfosi am e pi labare manti kinkim yanno ya dinga ndi wodu amante me ingo a radio din hangan a gingiti mot kul kan teo ba da manti 100% nigidu de kan kinkim labare wo kan sandut nigi ga ki borfosi e pi ni mine radio ne hangan aima merci beaucoup wani karuwa ne ku da kan kun samu cikin su da ba fita ba kuma kuna kira mutane su zo har kuna nan gake mu su zo su sai makati radio a mu a gidan rediyo karuwar da muka samu ai ba ɗaya bace ba biyu kuma ta kai ma 100% kawai karuwar da muka samu tunda shi gidan rediyo kamar yadda wanda ya faɗi ya ce a ƙauye babu rezo da ka saurari gidan rediyo ka ji abubuwan da ake yi ba he ka sa ba kuɗi kawai in dai kana da batarkin ka na 15 kawai in dai ka sa a rediyo kawai ka saurara kuma in an wani abu ne aka yi amma a nan garin aka yi abu kawai in ka kama gidan rediyo kawai ka ji in wata sabga ce ake in wani taro ne za a yi wani prefe zai zo ko wani gwamnati ko wani a gidan rediyo ake sa na he ka zo ka yanzu a wayar in baka da in ka sa ba kuɗi ka saurara kenan ka ji ka ga ba ka zo ba he ka sa kuɗi ka ji an yi zancen da kwana uku a ce tana an yi mu wannan rediyo kawai muna bashi muhimmanci 100% kuma muna goyon bayan mutane su zo da PB mu yan kulab da kutu muna son ƙari 100% muna son ƙari su zo kuma a sayan kati kuma muna nan dai a gurin sayan kati wanda yake shi bai saurari rediyo wani shawara ne za ku ba shi wanda bai saurari rediyo mu shawara da zamu bashi muna jan hankalin shi kawai ya saurari rediyo ya abubuwan da Nijar take yi da Nigeria kuma da ko ina ma kasashen waje a ciki ne zaka saurari komai da abin da ake in tashin hankali ne ake in kana da wani naka a can kenan in ka buga waya ka tambaya kaka in ka ji wannan tashin hankalin da ake yi in baka jin rediyo ya zaka yi ai ka zama kaman kurma ne wanda bai saurari gidan rediyo kuma kaman ƙari da kake cewa kaman ƙari a gidan rediyo
mu gaskiya muna son ƙari to kamar inda baban da hallo haka nan ne kenan wani kari kuke so ƙari wai kamar ƙarin lokaci sai an gwara abu kare ka nemi na kaman kacici sai ana yi ko wasan dangi yayi daɗi kawai a ce an ƙare kaman akwai wani hiri da Aminu yake himarar talata shi ba kamar ahalal beti da ake yi shi ma kawai ana kawai 100% muna saurara kawai ka ji an ce lokaci yayi to kaman dai tallafawar wannan muna son masu hannu da shuri su tallafa mana a samu shiri ya zama kaman awa 2 ma a yi a gaji kawai ana wasa ana dariya ana saurara tunda kuɗi muke sa don mu kiraya in ba kada kuɗi ko ramce ne ka je kai ka sa a wannan ka kiraya ka ji kan gadan shirin da ake yi kuma shiri abu ake sawa in ka cici ce wani abu ake sa in ka kamo a baka kenan wanda bai samu ba wannan kuma amma dai ba don wannan abubuwan ba muke yi kawai dan saboda sai ka samu ma kawai daɗi kake ji wallahi tun hadalla Haja Usaina dauke micro na doka Usaina so mu ji ku a bangaren ku parce que tout ce qu'on fait ça manque pas de difficultés. Ils ont émis leur vœu et le veulent encore plus de temps pour les programmes, pour les émissions. Quelles sont les difficultés que vous êtes en train de rencontrer dans le cadre vraiment de ces émissions-là, de réalisation de ces émissions? Ok, gaskiya matsala babba a yanzu matsala dai da nake gani dangance da radio ta yi samuwa daga 'yan gari. 'Yan gari yanzu aka samu mutanen karkara yanzu duk inda ka je ikra ta yi nisa yanzu ka ɗauki labarai na studio Kalangu duka wannan ma'aikatan duk wanda ka ɗoka ka tsaida shi ka ce baka labari na ƙasa na studio Kalangu gaskiya ɗaya ne wanda baya baka ba labari saboda sun san muhimmancin abin sun san roman shi amma an ka ɗoka yanzu cikin gari in ka tayi cikin gari wasu sa ma suke radio sakarci ne ni da kaina lokacin da na ware radio an sha zuwa gaya tsohuwata na shiga harkar iskanci subhanallah wallahi kuma yanda yan karkara suka ba radio muhimmanci cikin garin ba a bashi ba muhimmanci. Merci vraiment. Et voilà, amis jeunes, amis de la Fada, aucun Nirmargou, Néo Bandé, Irei Karuto, Amé, Haler Gorbani, on va écouter la chronique de l'émission Tous à la Fada avant de se dire au revoir. Amis jeunes de la Fada, merci d'avoir choisi le studio Kalangu, c'est l'ère de la chronique. L'humour est universel, mais selon les personnes avec lesquelles on est, selon les lieux et la culture. L'humour est utilisé différemment, ainsi selon Pierre de Proche, on peut rire de tout, mais pas avec tout le monde. Il vaut mieux en rire qu'en pleurer, n'est-ce pas? Vous pensez que j'en abuse, mais quel usager ne vous a pas un jour exprimé cette citation? Et cette forte exagération révèle notre tendance schizophrène. Oui, les travailleurs sociaux sont fous, comme tout le monde. Ils rient jaune parce que la consommation de safran est réputée pour déclencher des rires incontrôlables. Mais laissons de côté pour l'instant la consommation de substances bizarres à l'histoire de profession du social. Rire comme un fou. Trop rire peut être pathologique et apparaît dans certaines affections caractérisées par une coupure avec le réel, comme la manifestation de la schizophrénie. La fuite d'une réalité insupportable par le travailleur social est donc considérée comme un acte de folie. Mais une folie douce, qui en fait n'est qu'une façon de jouer, en dehors des codes sociaux imposés par les cadres de travail. Comment ris-tu? Je te dirais qui tu es. La stratégie de communication avec les collègues dans les relations professionnelles démontre que l'humour aime la compagnie. Au sein d'une équipe de travailleurs sociaux, l'humour constitue souvent un moyen de communication persuasif et constructif. C'est tout pour aujourd'hui. Merci, à la semaine prochaine. Prenez soin de vous car demain il fera vraiment beau, Inch'Allah. Merci beaucoup, c'était là la chronique de l'émission Tous à la Fada, Fada Kankandiri Bande, Irka Fakare, à Radio Folonko, Kamboaran Goning Hanganirse, il faut que tu aies un mana, Kokai Foduna Gona Kande Kwaraborese, Iwana, Wat Kulbafunara, Tubarka Lidimoka, Aradia, Muradeka Gona Feriborese, Ibobano, Agone Ganiga, Igaham, Bana Dohare, Iwana Zak Fonda Dohare, Haifo Ifoni Chegdi Fona, Moreno Kayan, Tubarkala, Igaradio Hangan, Mohalma Timoso, Irma, Studio Kalangu Folonko, Iga Hangan. hal mutumoso agone gin toton wahno an bin labare kan igone gama boryan hun kunno isintin sala a radio ran kunni isintin micro di boryan mono kan inir ko bayni de kam hinka irgi sabise haza wa salam arama ise mo hankano ine irgaran gorbani